da zakara ne da kaza suna rayuwa tare. To, ya sannan faɗi. kuma to shi ke nan kuwa. Mutahi. Yace to da zakara ne da kaza suna rayuwa tare. Sannan kuma akwai bijimin sa guda biyu da suke rayuwa a gida guda. To. Sai wata rana sai shanun nan suna faɗa da juna suna karo. Sai zakara ya ce Allah ya tsare mu kada wannan faɗan ya dawo kanmu ya shafe mu alhali ba mu ji ba mu gani ba. Na'am. To a maimakon kaza ta ce amin sai ta kada baki ta ce haba dai ba ta inda wannan faɗan zai shafe mu. To a yayin da shanun nan suke karo sai ɗan mai gida ya shigo gidan sai suka karya shi bal. Na ruwa rake. Shi kenan sai mai gidan ya ce a kawo kaji da yanka ɗansa mai karya. Kaga kenan faɗan shanu ya shafi zakara da kaza. Gaskiya. Abin da na fahimta kenan da wannan labari daga Muhammadu Bello. Ya yi ƙoƙarin gane darasin da labari yake koyarwa. Da ya ce wai maimakon ta ce amin. An yi ada maimakon ta ce amin ta ce kamar labarin dan Ibro ne wai zai je kasuwa. To. Wani zai faɗa dole sai ya ce insha Allah ya koyi da to aiki ne wannan ita kaza maimakon ta ce amin na san yana ya ce labarin inda baki zaka bashi nawa zaka bashi kenan. Madalla in baki zan bashi. ko kuma ina dai bashi 40. Ai wato ya dai gano alƙiblar labarin. Amma akwai kalmomin da zuwa ya ce da kaza da kaza suna rayuwa tare. An yi magana suna can kololuwa bisa ice. Bai gane abin da aka nuni ba haka da. Rayuwa suke can tare bisa ice. Amma ya yi kokari. To ni na baka 85. A'a to ya ci. Ai malama Grace kada masu saurare su damu.